Barkanku da zuwa tashar mu ta Hausa TV. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Sunana Aliyu Idris wanda aka fi sani da ni Abba Daru a garin Kaduna. Ni asali na ɗan garin wannan Zaria ne, wani ƙauye a Zaria ana ce mai Richfa. Ni da Richfa wanda so ba local government. Ni asali na ɗan garin ne. To na zo garin Kaduna ne neman ilimi. Na zo na fara karatu ne primary ne secondary ne saukan islamiyya a nan Kaduna. To ina nan sai na shiga ɗinki, na iya ɗinki. So sai kuma ina harka ta waƙa, nan ma ina har ƙwallo ina da buga shi ma. To ina waƙa ina ɗinki kuma ina harkan ƙwallo. To sai ina jin waƙan sarkin waƙa Alhaji Naziru M. Ahmad. To ni sai kasance ina son waƙoƙin shi sosai da sosai, ina son waƙoƙin shi. Sakamakon haka ya sa ni ma nace saboda san da nake mai bara in mai waƙa ya san ni ina son shi. Saboda haka shi ya sa na mai waƙa, na zo garin Kano ina so in gan shi. To za mu so ka ɗan rera mana waƙar? Ok, waƙan da na masarki? Ok. Ai sarki sarki ne, wani sarkin waƙa ne, wasa ya da ikon rabba. Alhaji Naziri M. Ahmad sarkin waƙa ne. Ai sarki sarki ne, wani sarkin waƙa ne, wasa ya da ikon rabba. Alhaji Naziri M. Ahmad sarkin waƙa ne. Sai kuma ɗaya da na mai akan ya zo Kaduna, ita ne wannan da zan yanzu. Ashe sarki na ke di, sarki na ke di, ashe sarki na ke di, sarki na ke di. Ga Naziri sarkin waka, sarki ya zo ke di. Sarki ne na mawaka, sarki gashi ake di. Ga Naziri sarkin waka, sarki mai kashe waka. Ashe sarki na ke di, sarki na ke di. Ashe sarki na ke di, sarki na ke di. Ga Naziri sarkin waka, sarki ya zo ke di. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa.